Dan an zahiri ya bai kare ba. Ana bin sa 100 kudin takin bare. Ya gwamna zai bincike ya haura ni. Yau PDP tun da kan gabau ya kama ta. Ba za mu bari guguwar Buhari ta wuce ba. In na bari guguwar Buhari ta wuce ni. Ka san ko a lahira dan wuta ne ni. Sun ji wai labarin Buhari zai lahe zaɓe. Wai ya suka taya saci magu a kai. Magu mai gaskiya kamar littafi. Magu na jalal Buhari mai kaunar. PDP tun da kan gabau ya kama ta. Ba za mu bari guguwar Buhari ta wuce ba. In na bari guguwar Buhari ta wuce ni. Ka san ko a lahira dan wuta ne. Uban amarya ne wannan. Bai mana kirki ne. Wallahi dan ba bai mana kirki ba. Naira 100 ya dangawa gamba mai kiɗa jikan jelu. Na ce mana kiɗa ya je ya sai. Allah. Ka ga mai ƙara kuɗaɗe. To gashi wannan dambe ne wannan. Darajar dambe ne ya ba mu. Yawa na dambe ne wannan. Darajar dambe ne ya ba mu kuɗi kyauta. Dambe wanda ya rena ka yara. Allah sa mu wanke karkan dorawa kamar dutsen zafi. Yana cirkon. Ayyo ai gobe kafirin ya makale kenan. Yau duk wanda ya ce bare bari sun fi Fulani. Idan Allah sa ya tsallan kwado. Yau mun san darajar bare bari su da Fulani. Yau ma rena su dai Fulani akwai nono gunsu. Ga yanu daure su kuma tambare bari zakin waina ka iya lamurje. Ba wani shaka kai mace na nan. Ibrahim na tunatu mai kaunar gambo. Ibrahim na gode na tunatu mai kaunar gambo. Na tunatu mu ma Allah ya kai ka yawo ƙauyen mutum da kan mata na nan. Zan ma hanyar ta. Allah noni nan ka sun ɗauka bara. Su dai musu dungula musu. Wato